Dan Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Assalamu alaikum da sake saduwa a cikin sabon shiri mai suna waƙoƙi guda 10 wanda suka fi fice a YouTube a 2020, 2021 da 2020. Wayannan waƙoƙi guda 10 na mutane guda 10 wanda waƙoƙin suka fi fice kuma aka fi jin su a YouTube channel da kuma ganin su. Kar ka ga baka ga mawaƙinka a cikin waƙoƙin shi a wannan shekarar ba su fice ba kamar yadda na wayannan mawaƙa. Wannan wanda suka fice manazarta ne akan harshen waƙoƙi da kuma hawa internet irin su BBC Hausa. Kai nazari akan wannan binciken na waƙoƙin da suka fi yawo a YouTube kafafen sada zumunta. Waƙar da ta yi nasara ta zo a na 10. Waƙa ce ba ta kowa ba ce, waƙar Suleiman A. Tijjani wanda ya waƙar taɓo ga shugaban ƙasa. Ita ce ta zo a na 10 wanda Ibrahim Yola Suleiman A. Tijjani wanda ake mai lakabi da cewa farfesan waƙa. Waƙar sako daga shugaban ƙasa wanda suka yi su biyu tare da Suleiman Tijjani da Ibrahim Yola. Kai wannan waƙar sako da shugaban ƙasa ita ce ta yi nasara ta zo mana a na 10. Waƙar da ta yi nasara ta fice ta zo mana a na 9 ita ce waƙar Rarara. Wannan waƙa ta Rarara Dogari ya dawo har gasa ya sa a kanta ga duk wanda ya ci zai ba shi moto da keke nafe da mamashin. Ita ce ta yi nasara ta zo a na 9. Waƙar da ta yi nasara ta zo mana a na 8 ita ce waƙar Kairat Abdullahi wanda take waƙoƙi tare da su Umar ɗan Shareef. Ta yi wata waƙa ita ma ta yi fice ta yi suna a wannan shekarar ta 2020 da 2021 mai suna Ɗan Alawa. Wannan waƙar dai mai suna Ɗan Alawa ita ce ta zo a na 8. Waƙar da ta yi dace ta yi fice ta zo mana a na 7. Ba waƙar kowa ba ce illa waƙar Umar MB. Wannan dai mawaƙi Umar MB waƙar shi ta yi fice sosai ita ce ta zo a na 7. Waka ce mai suna Makullin Zuciya. Umar MB tare da Kairat Abdullahi suka yi wakar. Wakar da ta ce ta zo mana a na 6. Ba wakar kowa ba ce illa wakar Abdul Diwan. Abdul Diwan ita ta fice ta zo mana a na 6. A cikin wannan shekarar ta 2020 da 2021 mai suna Shalelena ita ce wakar ta zo a na 6 ta Abdul Diwan. Wakar ta nasara ta zo mana a na 5. Ba wakar kowa ba ce illa wakar DJ AB da so samu ce. Wannan wakar ta DJ AB da so samu ne ita ce ta nasara ta zo. Wakar da ta nasara ta zo mana a na 4. Wakar Usman Soja Boy mai taken I Love You. A wannan shekarar ta 2020 da 2021 wakar da ta nasara ta zo mana a na 4 mai suna I Love You. Wakar Usman Soja Boy. Wakar da ta nasara ta fice ta zo mana a na 3. Waka ce ta Liya. Wakar Liya ita ce ta nasara ta zo mana a na 3 da take Sambisa. Wakar Sani Liya Sambisa ita ce ta zo ta nasara ta zo mana a na 3. Wakar da ta nasara ta zo a na 2 ita ce wakar Umar M Shareef. Wakar Umar M Shareef ita ce ta nasara ta zo a na 2. Wakar da yi ta ciwon idanuna ita ce ta zo a na 2 a yawan kallo a sada zumunta 2020 da 2021. Wakar da ta nasara ta zo a na 1 ita ce wakar Hamisu Beareker. Wakar Hamisu Beareker dai ta yi fice ita ce ta yi nasara ta zo a na 1. Wakarsa mai suna Jaruma. Wakar Jaruma ita ce ta yi nasara ta fice ta yi suna sosai a YouTube channel ta masu wakar sada zumunta. Wakar Jaruma ita ce ta zo a na 1 a wannan shekarar 2020 da 2021. Dan Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Muna ɗaura sabon shirye-shiryen za mu sanar da kai. In kai baka ga mawaƙin ka a ciki ba wakar shi ba ta fice bane a wannan 2020 da 2021 din. Sai ka tara gaba da 2021 da 2022 mu gani wakar kuma wa za ta fi fice tunda yanzu an saki sabon albabin a wannan lokaci. Mun gode da zaɓar tashar Duniyar mawaƙin Hausa TV.